السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Da fatan jama'a kuna lafiya. Di jangala. Hai. To, assalamu alaikum jama'a. In ba a manta ba jiya, yau ne muka alƙawarin za mu saka muku waƙa ta farko wacce take cikin fim ɗin labari na, waƙar da za a fara yi ta farko. To jama'a, duba da yanayi bai wuce da yau ma mu ƙara ba ku haƙurin ba. Wallahi an zauna mun yi shawarwari, mun ga wani bidiyo da ya fita yanzu yake trending na waɗannan yara da aka ɗauka. Gaskiya abin da nauyi a ce ga wannan bidiyo mu kuma mu saka muku wannan waga. So za mu bari ya lafa bi daga nan zuwa Asabar in Allah ya kai mu, Allah ya sa a samu ci gaba. Wato abin ne da kunya gaskiya mu a gare mu a ce a saka muku wannan waƙar a daidai a kuma ranar da wannan bidiyo ya fita. Zai zama kaman mun nuna mun damu, ba mu damu kai da halin da yaran suke ciki ba. Wannan abu da yake damun ƙasanmu kullum sai dai mu yi addu'a mu roƙi Allah Ubangiji ya yayi mana, amma abin yana da matuƙan mamaki ƙwarai da gaske. Kuma muna ta roƙon gwamnati da Allah isa su yi ƙoƙari su fara nema wa abin hanyar da za a daƙile shi. Wallahi tallahi billahi ni dai gaskiya ban taɓa ganin irin gwamnati dai irin ta Najeriya ba. Ban taɓa ganin ta ba. Kuma bayan gwamnati dai irin ta Najeriya ban taɓa ganin ta ba. Amma lokaci ne, ba wani wanda muke jin tsoro. Lokacin magana ne bai mana ba. In lokaci ya za mu yi magana, ko da a kan ranmu ne za mu yi magana. Wallahi wannan abun ya zama wai a ce a baki ɗaya duniya Najeriya ne kaɗai za ka ga ba za ka iya abu ba ka haƙura. Mu kaɗai ne. To wannan yara an ebe su a 'ya'yansu da aka yi ba, a wajen iyayensu kai. Iyayensu suna cikin baƙin cikin da suke ciki, mu ma muna ciki baƙin cikin da muke ciki. Na ga yaran nan, na ga yadda suke, na ji yadda suke magana. To in mutanen da suke abin nan sun ga haka ne hanyar su, shine su je su ci gaba da yi. Abu ɗaya dai da za mu iya gaya muku shine, inda Ubangiji ya gama da kowa wallahi sai ka mutu. Kuma kai baka san inda za ka mutu, baka san sadda za ka mutu ba, baka san yaushe ne mintin da za ka mutu ba, baka sani ba. Kuma wannan mutuwar la ta'atikum illa baghtatan take zuwa. Kawai wallahi sai dai ka ji ka mutu. Kowa ya tsaya ma billahi lazi sai ka mutu. Dan ni in an gaya maka, ni in da dai ni dai a zuciyata gani nake kaman ba mu da shugaban ƙasa. Wannan na faɗa maka shi ne har cikin ban sani ba, yana nan baya nan wani abu ne. Saboda yadda muka zaɓi ba da maganar sama kaɗai kullum sai ya magana. Amma me ya same shi yanzu? Mun je mun ci abinci da mutumin nan fa, ina kallon sa tun da na shiga. Ni in zan shigo nakan duba wanda yake da muhimmanci ne in samu ido in gaya rayuwarsa take. Shugaban ƙasa ne a high table, ina kallon agun. Wallahi ban ci rabinsa ba, wallahi ban ci ba. So tun daga nan sai gabana ya yanke. Saboda me?
wanda yake rike da mata biyu ma uku suna sa shi problem da Najeriya yadda take a cikin tension yana iya zama ya ci wannan abincin ya gama ci aka kawo masa shayi ya sha ya tashi a cikin bayaninsa ya ce da yawancin ku nan din na san ku kafin a kawo ni nan a aji kafin ku kawo ni nan ku aji to wannan magana kaga me take nufi to billahi allazi la ilaha illa huwa idan za mu san me muke ciki mu san me muke ciki ba na tunanin shugaban ƙasar da muke tunani shine yake mulkan mu ba wanda ma yake kawo wannan magana ba na tunani ban taba tunanin Buhari ne yake mulkan mu ba ni na ma yanke wannan zamanin wa'inda suke yi suna yi kuma duk abin da suke jira suna jira abin da suke samu suna samu ka gama ka tara ka jira amfani ne da shi baka da iko sai wanda ya yi ka in ya ga dama ya amfanar da kai da abin in bai ga dama ba wato abinda kuma yake ci mun tuwa a ƙwarya mutane mu da mu ni da kai da ke da wannan sai surutun tsiya musamman a social media amma ba wanda zai iya cewa yau dare ɗaya bari in tashi in mana addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamarin babu addu'a wai ka tashi dare ɗaya kai sacrificing ba za mu iya wa kanmu addu'a wannan ba sai dai wannan zai surutu wannan zai surutu to wallahi abin da yake tafiya in muka bar shi ya ci gaba da tafiya wallahi kai da kake kwance a cikin gidanka da yake karkashin ƙasa ko yake da hawa ƙarshe can wallahi ba za ka tsira ba za mu zauna lafiya ba wannan maganganun mu so mun taɓa ne kawai muka yi duk abin da za a akwai lokaci mu kullum muna gaya wanda zuciyarsa ba ta da kyau ubangiji ka san shi kai mana maganinsa amma ina dalilin wannan rayuwa me a cikinta in ka tara fa ba kwata-kwata baki ɗaya masu tara kuɗin masu shekarun masu ɗiba kuɗi tsaga wasu shekaru ne da yawa fa to mutum ne za su ci kuɗin to mutane ka tara kuɗin ka tafi ka bar su ma ɗanka ya zo yana ƙazamar rayuwa da su me amfanin su ba wanda ka isa kai wa arziki ka isa dai ka tara kuɗi ka ajiye kai kanka baka isa su amfani Allah ubangiji ya dawo da su ubangiji ya dawo da su gidajensu cikin ƙoshin lafiya kamar yadda suka nuna a bidiyon suna cewa ka gansu suna cikin ƙoshin lafiya which is ba haka bane ba kana ganin yaro bututu da fuskarsa kuma wai a ce wai a nuna gwamna su suna cikin ƙoshin lafiya a ina suke cikin ƙoshin lafiya a nan yanzu ka ɗauke yaro kullum yana ganin an jima zai iya mutuwa ina yake a cikin ƙoshin lafiya ina tukunyoyi da tsaftataccen gumba da za a iya dafa musu abincin da za su ci mai kyau kowa ya ja bakinsa ya yi shiru wai tsoron mutuwa yake da an magana a ce malamai su magana malamai ne kaɗai ba sa san ransu to malaman suna magana in sun yi magana an ci mutuncinsu ku me kuke yi to duk wanda yake da dama buɗe baki ya magana na rantse da Allah da ya haliccen yau gani ido na idan mai ɗaukan mutane a ce gani gashi ko a wajen 'yan sanda ake ma hukunci aka nuna shi wallahi sai na dake shi kuma dukan da in na san wallahi in na masa ya mutu sai dai in kawai zan tsaya in yi tunanin yadda rayuwar Najeriya take tafiya laifi ma wani ba kai laifin ba a ɗora ma so zai iya zuwa a ƙaga man laifin da bai ba amma ni in san shi in gane wannan ya taɓa harin ya ɗauke ni Allah ya tsiratar da ni muka haɗu da shi wallahi sai na kashe shi sai dai duk abin da zai faru ya faru ce wai wannan ya ci kaza ko soja ya tafi an ce kai ya harbi ko waye in ni soja ne mutum 1000 aka ce ka in harbi ga su a tsaye wallahi sai na harbe su sai dai in daga baya ka harbe na ai na harba masu laifi guda 1000 me a ciki duk ba mu so mu gyara ba ne ba da ni da kai duka ba mu so mu gyara ba
kuma ba wanda Allah ba zai tambaya ba. A tambaye ka a duniya ko a jira sai an je lahira ka riski abin da ka goga. Mu zo mu ta abubuwa kawai muna yi, mun mai da ma rayuwar ma mun mai da ita wasa. An fito da wata addu'a ana yi, Allah ka bari a sace mu, wato abin ma mun mai da shi izgili, mun mai da shi izgili. To wallahi tallahi in ya tashi zuwa a rikice ba za mu ji daɗi ba. Wanda yake ganin abin bai shafe shi bane ba yake wannan rayuwar ya ci gaba. Tun da ka ji shi Bahaushe duk karin maganarsa inda ya ban haushi ɗaya ne, wai in gemun ka ya kama, in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta kai ka shafa wa naka ruwa. A ina haka za ta faru? Sai ne wannan ce ta ganar da ni ashe asalin Bahaushe da gaske ne ba musulmi bane ba, ma guji ne. In ba haka ba ya zaka ka ce in gemun ɗan uwanka ya ka in gama da wuta kai ka shafa wa naka ruwa? Wannan rayuwar muke yi a yanzu. Yaran nan na rantse da Allah da ɗan uwan wani a cikin wa'anda ake abin nan, wallahi ba za a yi wa'annan abubuwan ba. Me yasa me ya zafi haka? Ba ma jin tsoron Allah ne? Ni ba zan ji tausayin ka kai ka ji tausayi na ba? Wannan wace irin duniya ne? Ina za mu kai kanmu? Ina za mu kai rayuwa? Abinda ka tara me za ka yi da shi? Kuɗi ne. Me za ka yi da su? Sai sun kai matakin da ba sa ciwa. Allah muke a buɗe Saudiya mu fita a guje mu je mu taru a Madina mu ta dawafi a Maka. Ba abin da muke roƙa, ba zaman lafiya muke roƙa, ba komai ba, sai abin da zai ƙara mana yawan jari, ya ƙara mana kuɗi. Kawai mu sa wani mata ce, wata matan miji ne kai ta, ki zo garin da za ku zauna da mijin ba zaman lafiya, ko garin da ka je ka roƙo kuɗin ba zaman lafiya. Ya za ka yi da rayuwa? In ka je roƙan kuɗi, ka roƙi zaman lafiya a inda za ka zauna da kuɗin, ka roƙi lafiyar da za ka ci kuɗin, ka roƙar wa kanka kwanciyar hankali da yawan ran da zai amfane ma kuɗin. Amma mu zo mu zauna baki ɗayanmu kawai kuɗin muke tarawa, mun ƙi mu mai da hankali mu nema wa inda kuɗin za su zauna da mun lafiya. To billahi lazi in ta rikice bankin da za a sa kuɗin masu ya gane bai da wayo, balle a ajiye su. Nawa akai kasuwanni nawa ne in za a Maiduguri da za ka iya siyan shago miliyoyin kuɗi, amma yanzu naira 100,000 ba zai siyu ba. Nawa ne? Ba ka a Maiduguri ba, a cikin Kanan ma akwai inda checkpoint ne kawai ya kashe kasuwanci a go, wanda in za a yanka ka a ce ka je ka haya shago ba za ka yi ba. Amma mun mai da rayuwarmu banza, mun kyale waɗannan tsofaffin suna ta ci mana mutunci. Sun girma sun cinye sai sun lashe kwanan su ban mu a wulakance. Sai mun yi magana mu ce muna jiran malamai shi wani abu ko wani babban mutumin, kuma in ya fito yayi magana shi babban mutumin a ci mutuncinsa a banza a wofi, muna zaune ba wanda ya isa ya taimaka masa. To mu zauna, in muna tunanin a haka za ta gyaru Najeriya, wallahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta gyaru ba. Muna da laifi. Laifinmu shine dan me ma yasa kai zaka ma fito wai ka zo guna wai kana neman wai campaign kake in zabe ka. Me ma naka na bata lokacin ka, wai sai mutun ya zo ya tara ku a unguwa ya tashi ya ce yana campaign. Me haka? Ku kalle shi me yayi muku? In ka san kai aiki kai sai ka je ka ce mutane su zabe ka. Jawo ka za su ce za su zaɓa. Wannan wace irin lalura ce? Wani irin lalura ce? Wani irin san kai ne yake damun mu? Su kashe mu mana, in sun kashe mu su zauna da wasu. Wani irin tsoro ne wannan mara amfani? Wannan wace irin rayuwa muka tsoma kanmu a ciki? Ba a haka, babu wani yanci da ya samu da tsoro, babu shi. In an magana saboda wani yana goyon wani bayan ɗan siyasa, to wallahi sai mun daina goyon bayan duka 'yan siyasa, mun dawo mun ɗinke kan ba abin nan zai tafi.
amma kullum saboda ɗan siyasa sai wani ya je ci mutuncin wani ɗan uwansa, shi wannan ɗan siyasan ya zo ba ɗan siyasan kuma mara amfani. Akwai ɗan siyasan da za ka iya yanka kanka ma a kansa in halak ne, amma akwai wanda ko me yake yi kai ka san bai da amfani. Mu zo mu haɗa rayuwarmu wai wani ya shiga media ko kuma wani can kaji ya zo wani ya yi posting ya ɗura masa a shara ƙasa. Saboda mi? Kawai saboda bambancin ra'ayin da baya amfana muku komai. Najeriya ce fa ga tanan muna cikinta. To ni dai wannan abin ya ishe ni, billahi allazi la ilaha illa huwa. In zai zama sanadiyar raina, in dai an tashi faɗa ko zan faɗi daidai abin da yake cikin bakina. Kowaye kai, a kaci ko me kake da shi, a hula ta siyasa kowace girma kake da shi, a ko me kake da shi, in ka ga dama ka sani a turmi ka daka. Then what? Za mu je gaban Allah ne haka? Ni na ga abin da bai kamata ba, amma gobe zan iya fitowa in tashi in tallata ɗan siyasa na me? To gobe zan ga wanda zai zo zai tallata ɗan siyasa. Ka bar ɗan siyasan ya fito ya nuna me yayi, ba ma sai ya zo ya ce me yayi ba, shi kawai. Shi mu mutane ai mun gani, in kayi alheri ai kana gani. Duk kuma inda muke kallon abin ya wuce haka, ya wuce tunaninmu, ya wuce, ya tsallake. Ai ya kamata an kai lokacin da za a ce manyan arewa a junansu sun daina faɗa. Su ba za su shirya ba ko don su kwantar mana da hankali? Saboda mabambancin ra'ayi, saboda bambancin ra'ayi haka kawai wancan yana sukan wancan, wancan yana sukan me haka? Ba anan bane ba wallahi tallahi, tunda Allah ya ce kada mu wawware dinnan, in dai muka ware abinda muka kasa ganewa, mu musulmi ne, to ba wanda zai taimaka mana in ba dinke kanmu muka yi ba. To amma sai kaga wancan shi da ake kallo babba, to shi kenan ka ce wancan babba ne yana waccan jam'iyyar, wancan babba ne yana wancan jam'iyyar, wancan babba ne yana wancan jam'iyyar a arewa. Dukka in ka lissafa su kowanne sun rabu. Kuma billahi lazi bari in gaya maka wani abu da baka sani ba, a cikin jam'iyyar ma a junansu haushin junansu suke ji, hassada suke wa junansu. Tunda in ba haka ba, ai in sun haɗu su duka kaiwa ya fi mu cancanta, to su zaɓe shi ke so a ce shi ne. Ai haka ake yi. Idan da gaske ne rabuwar jam'iyyar za ta ba su daidai, me isa in sun haɗu a junansu ba ma cewa wannan ya fi mu capacity? Ku ne kuka fi kowa san Najeriya? Mu ba za mu so, shi kenan mu ba za ku so mu ba? Duk kashe-kashen nan da ake a arewacin Najeriya ake yin sa. Amma da an tashi, kun tashi rabo na wani abu a Najeriya, sai ku ce wai sai kun raba shi yadda ya kamata a Najeriya. To shi can kudancin Najeriya su ba in Najeriya bane da ba a musu wannan abin? Nisa babu wallahi ba wanda aka halitta in ji tsoronsa. La akhafu shay'an illa Allah, wallahi haka nazo. Kuma Allah ya nuna bakin zaren ni akan idona, billahi lazi sai na faɗe shi. So ban sani bane, saboda ban san me dalilin ba, makasudin daga ina ne ban sani, shi yasa ba zan magana ba. Amma akwai sakacin gwamnati. Tunda abu biyu ne, in kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba, gu ɗaya ne kai kuskure. To shikenan abin nan ba zai yiwu, ni ba zan iya ba. To ba za ka iya ba, me isa ba za ka ajiye wani ya ɗauka ba? Ba kuma ina ma maganar shugaban ƙasa ba ne ba, tun daga kan 'yan majalisu da gwamnoni da kowa, a yi kashe-kashen an kasa rike shi a society da kuke, ko kuma a unguwar da kake, ko da kai kansila ne ka kasa, an kasa, sai ka ce to salamun alaikum, gashi ku yi haƙuri. Amma ba inda za ka ji an taɓa baka labari wa cewa mutum ya ba aikinsa a Najeriya saboda an gaza, sai a wasu ƙasashen duniya mu ji labarin wannan wace irin musiba ce.
wace irin musiba ce? Ina za mu kai kanmu? Ina za mu kai mulkin? Ina za mu kai kuɗin? In ka tara su ma ba amfani za su yi ma ba. In ka tara su ba amfani za su yi ma ba. Kawai abin da nake ganin ya dace bi shi ne wanda ya ga ba zai iya ba ya ɗauko wani ya taya shi. Idan ta yin ya kasa ya ja ya ba wani gu. Ba ma san addu'a, mun yadda ne fa da boko kuma abin da muka kasa ganewa mu musulmai aka yi mu. So duk sanda musulmi ya ba hanyar Allah, arne ya ba hanyar Allah ba daidai suke gani ba fa. Arne zai iya ba hanyar Allah ya ta tafiyarsa yadda yake so, daidai jarabawa da za a yi makina. Kai musulmi za ka ba hanyar Allah duk inda za ka taka kaya ce, haka yake. Ba a yi ka dan ka sha giya ba, ba a yi ka dan kai zina ba, ba a yi ka dan kai caca ba, ba a yi ka dan shirka ba, to me isa? Me isa? To ni dai ina ba mu shawara mu matasa, mu da muke jawo kanmu. Me ya jawo kanmu? Mutum ya tafi majalisa, ya aikin majalisa, mu je mu ɗora masa aikin da ba na majalisa ba. Ina ruwan wane da nemo ma aiki? Ina ruwansa? Ka ce sai ya nemo ma aiki. To ya je nemo ma aikin ga abin da ya ja. Ina ruwan wane da ya taimaka gina muku makaranta ko masallaci yana majalisa? Albashinsa ya isa? Ku bar shi, in ya ce zai yi shi kaɗai ya kayansa. Wannan ina gaya makaranta da masallaci ne saboda wai su suna da muhimmanci ma. Amma wani kuɗin da ake nema a wajen ɗan majalisa haka kawai na gaira ba dalili, sai ka rasa me dalili. To ina ruwansa? Ku bar su je su yi aikinsu, yanda in Allah ya tashi tambaya zai tambaye su kaɗai. Ba Allah ya tambaye ka kai da zuwa laifinka zai ka zauna a ofis ɗin ɗan majalisa wai ka ne masa ƙarya don ya ɗau kuɗin al'umma ya baka, ko ofis ɗin minista ko makamancin haka. To tur da wannan rayuwar. Mu kiyaye, mu bar su je su yi aikinsu, mu dawo mu nemi 'yan fatanyoyinmu da 'yan gatarrukan mu tsara mu nema abin da za mu nema. Wallahi tallahi in mun kiyaye Allah zai kiyaye mu. Allah baya alƙawari bai cika ba. Manzon Allah baya ƙarya. Shi yace ihfazullah yahfazuka, ihfazullah tajiduhu amamaka. Ka kiyaye Allah zai kiyaye ka, ka kiyaye Allah zaka same shi a gabanka. Ba ƙarya bane ba, annabi ba zai faɗi maganar da ba za ta yi ba. La yantiquni anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ba zai alƙawari bai cika ba. Mu haƙura, guntun gatarinka ya zama sarika bani, ya fi sarika bani. Mu bar su je su yi rayuwarsu, mu kauda idanmu da hankulanmu daga kan abin hannunsu, mu dawo mu nemi namu. Kai in ka gana nake nema, in na baka ajiya ba kai saka ci ba wallahi. Ni dai shawarar da zan ba mu ta ƙarshe shine duk wanda ya samu dungura goshinsa a ƙasa ya tuna ba wai sai yana neman kuɗi ya kamata ya roƙi Allah ba. Dan abin da na fahimta, lokacin da zaka je kasuwa sai ka ga masallaci ya cika tab da mutane, to jikina ya ban in ka lissafa yawan mutanen nan za ga suna cika sahu ne saboda su samu alherin kasuwa ba dan su cika iyakokin Ubangiji ba ne. Dan inda haka ne to sallan mu kadai ta isa ta karbe mu mutane. Sallar ɗan jihar Kano, iyaka ɗau Kano inda nake zagayawa, ita kadai ta isa ta Najeriya alfarma. To abin da na lura kawai muna yin sallan ne da niyoyin ya za a yi mu samu kuɗi, ba ya za a yi mu sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora mana ba. To ina gaya wa duk mai yin sallah a haka kuwa ya san wallahi yana yin abin da ya ga dama ne kawai, ba abin da Allah yake so ba. Lokacin da aka buɗe hajji ko umara, in za ka ɗau niyya ta cewar za ka ibada, ka je ka yi addu'o'inka ba laifi ba ne, amma ka dinka roƙa wa ƙasarka da jihar ka zaman lafiya.
ka roƙi kwanciyar hankali da 'ya'ya nagari, ka roƙi ingantaccen rayuwa. Wannan wallahi tallahi shi kaɗai zai fidda mu, shi kaɗai zai fidda mu. Ya zamana ko ina so ko ba na so za ka yi min addu'a, na sani ko ban sani ba, zan ma addu'a ka sani ko baka sani ba. Sannan ya zamana a ƙarshen magana shine ni zan iya zama da kaina in gane laifukana da nake in gyara, wancan ma zai gane nasa ya gyara. Sannan in mun haɗu za mu iya tattauna, ni na gano laifina kaza ne kuma na daina, mu daina wa juna hasada. Wannan shine ƙarshen magana. Allah, wannan gwamnatin da ka yi mana ka sa ta zama kafara a gare mu. Tun daga gwamnatin da na fahimci haka gwamnatin Goodluck ne, ni anan na san ba mu da wayo, anan muka fara wahala ta in ji kashe-kashe mahaukata, anan na san ban san baya ba, wanda ya san baya ya addu'a akan baya. Amma daga waccan gwamnatin zuwa yanzu Allah ka sa su zama kafara a gare mu. Allah kar ka maimaita mana wannan yanayi da muke ciki nan gaba. Allah, in wani abu wasu ne suke ebo wannan lamarin, ba ma tsoron su wallahi, saboda mun san kariyar da kai alƙawarin zaka ba dan adam wanda ya bi ka ya kuma roƙe ka. In ka bashi wallahi ba wanda zai iya karya ta. To Allah, muna kwaɗayin wannan kariyar, muna roƙonta. Babu abin da za mu ji tsoro in ba kai ba. Ubangiji ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi. Allah, waɗannan yara da suke hannun waɗannan mugayen mutane miyagu, Ubangiji ka karɓe su. Allah ka karɓe su, ko suna so ko ba sa so. Su kuma Ubangiji ka yi yadda ya kamata ka yi da su. Allah, duk sadda suka ta shirya cutar mutane, Allah kai ƙasa-ƙasa da yanayinsu da al'amuransu na wannan lokacin. Ubangiji ka wargatsa su, ka wargatsa shirin su, ka wargatsa shirin masu shirya su. Allah, in laifi muka mun tuba, mun san kuma muna yi, wanda muke muna roƙon afuwa, Allah ka yafe mana. Yawaice na zina da luwaɗi da shaye-shaye da shirka da ya mana yawa, ya mana katutu a cikin al'umma.